as-salatu imaduddin. Sallah kar kai wasa da sallah. Inna awwala ma yuhasabu bihi al-abd min amalihi yawm al-qiyama, annabi yace salatu sallarsa. Fa in salahat, idan ta yi kyau, sallah ta zo da kyau, faqad aflaha wa anja, annabi yace bawa ya rabauta, bawa ya tsira. Wa in fasadat, idan ta ɓaci, sallah bata zo ba, faqad khaba wa kasir, annabi yace to bawa ya tabe, bawa yayi asara. In ka ci sallah, annabi yace ka ci. Amin. Wa in intaqasa min faridatihi shay'un, idan kuma aka samu tawaya cikin farillarsa, sallolin farillan, yayi sallah tazo to amma sallar kuma wai wata tunane sun shiga cikin sallar, bata zo da kyau ba. Qala rabb tabaraka wa ta'ala, Allah sai ya ce unzuru hal li abdi min tatawwu'. Allah sai ya ce mala'iku ku bincika yana da nafilfili. Kar ka dinga wasa da wa'annan nafilfili, ka dage. hal li abdi min tatawwu fa yukammala biha, sai a cika mishi wannan man ta ƙasa min alfarida, abinda ya tauyu na farillansa. Sun mai kunu sa'iru amalihi ala zalika, duk sauran ayyuka ma haka da su. In an zo kan azumi shi ma a duba, wani azumin ya zo da matsala, an yi ashar, an yi kaza, a ce akwai na nafila, yana litinin da alhamis, yana azumin mukan nafilfili, Allah sai ce a ɗebo a cikita na farillan, kuma Allah zai karɓa. Idan an zo zakka haka, yayi zakkan akwai matsaloli, sai a ce to yana da sadakoki. In yana da sadakokin, Allah sai ce a zo da sadakar a cikice mishi zakkarsa. Idan yayi aikin hajin an samu matsaloli, to akwai kuma aikin hajin da yayi na nafilfili, a ɗauko a zo a cikice mishi. Karka yadda da wasa da sallah. Sallah kaji abin da annabi ya ce, in har ka ci sallah, insha Allah duk abin da za a ma hisabi na aiki da zai biyo bayan sallah, annabi ya ce za ka ci. Idan har ka faɗi a sallah, in ka faɗi a sallah ka faɗi a komai, in ka faɗi a sallah ka faɗi a komai, in ka faɗi a sallah ba aikin da zai zo ya yi kobare. Kowa ya tashi ya koyi sallah a sunnance, ya koyi sallah yadda annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da sallah. Ka koyi sallah da kyau, ka dage da nafilfili, yana daga cikin ƙashin bayan sallah. Yanzu sallanka ka samu ta haɓaka ta kama ƙasa, shine sallah a jami'i. Karka yadda kana sallah a gida, karka yadda kana sallah a ofis, karka yadda kana sallah a shago. Sallah ka dinga zuwa jami'i. Sallar da ake yin ta a jami'i ita ce sallar da za ta baka kariya. In ka ci sallah ka ci komai. Ka dage sallolinka ka dinga yin su a jami'i, kar ka yadda da sallan cikin gida. Akwai wani hadisin Bukhari, hadisin Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wallazi nafsi biyadihi laqad hamamtu an amura bi hatabin fayutab. Annabi yace na rantsi da wadda raina yake hannunsa. Wa kenan? Yanzu annabi zai yi wannan rantsuwan kuma ya faɗi magana da wasa? Annabi zai ce na rantse da wadda raina yake hannunsa, kuma wannan maganan a ce wasa ce? Annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wadda raina yake hannunsa. Annabi ya ce shine Allah. Laqad hamamtu an amura bi hatabin fayutab. Annabi ya ce nakan yi himma na yi umarni a yi mini itace dami sun ma'amura bi salati, sai na ce to a kira sallah fayu azan laha. Annabi ya ce sai a kira. sun ma'amura rajulan fayu umman nas. Annabi ya ce sai in tura wani in ce ja mutane sallah. sun ma'ukhalif
ila rijalin fa uharrika alaihim buyutahum wa fi riwaya thumma ukhalifa ila alladhina la yashhaduna salata fa uharrika alaihim buyutahum. annabi yace idan an tada sallah ni kuma sai in ɗebi itatuwan nan na yi kan gidajen waɗanda ba su fito sallah ba. annabi ya ce na ƙona gidajen a kansu. annabi ya ce na rantse da Allah na kan ji in yi haka. annabi ya ce na rantse da Allah na kan ji kamar duk wanda bai fito sallah ba in je in ƙona gidansa yana kwance a cikin gida. ya ce na kan ji nakan himmantu na sa a mun ice idan aka tara itacen sai na ce a kira sallah, in an kira sallah sai na ce ma wani ka ja sallah, in an tada sallah duk wanda bai fito ba. annabi ya ce na rantse da wadda raina yake hannunsa. annabi ya ce nakan himmantu in kona shi. sallah a gida karamar masifa ce. wallahi malam Abdullahi, wallahi a ƙona gidanka kana ciki ya ƙone da kai kurmus, na rantse da Allah ya fi masu sauƙi masifar da za ka tara in kai sallah a gida. gidanka ya kama da wuta ya ƙona ka ƙone kurmus ka mutu, wallahi masifar da ka ɗauko na sallah a gida wallahi bai kai gidanka ya ƙona ka ba. domin abinda annabin ya ce ya himmanta ya fi maka sauƙi ne akan abarka. waɗansu haka za a tafi Tabuka sai suka koma gefe suna ta bulle-bulle. a wannan zafin ranar tafiya yayi yawa, yayi nisa, yayi kaza mu ba da mu je ba. Allah ce farihal mukhallafuna bi maq'adihim khilafa rasulillah. وقالوا لا تنفروا في الحر وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا Allah ya ce farihal mukhallafuna bi maq'adihim khilafa rasulillah. waɗanda suka zauna a gida suka ƙi tafiya yakin Tabuka, suka ƙi su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ga su can a zaune a gida suna ta dariya, suna ta annashuwa. Allah ya ce suna ta farin ciki. wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Allah ya ce sun kifir su fita su yi yaƙi da kawunansu da dukiyarsu don daga kalmar Allah. wa ƙalu har cewa suke yi la tanfiru fil harri, kar ku sake ku fita wannan tafiyan a zafin rana. Allah ya ce kul ka gaya musu naru jahannama ashaddu harra. Allah ya ce ka ce musu wutar jahannama ta fi rana zafi. in dai wannan ranan ke gudu, Allah ya ce jahannama tana nan tana tafi. yanzu maganan ya wuce ko bai wuce ba? ya wuce. sun isa inda wutar take. wannan sanyi da kake ji din akwai matsala a gaba, karka biye mishi. wannan bacci da kake ji din karka biye mishi. wannan kasala da kake jin karka biye mishi. wallahi akwai mugun bacin rai a bayansa. wa qalu suka ce la tanfiru fil har, wai kar ku fita a zafin rana. kul Allah ce kul ka ce musu naru jahannama ashaddu harra, wutan jahannama ta fi rana zafi. law kanu yafqahun, Allah ce inda suna da basira, suna da fahimta, Allah ce da sun gane. Allah sai ya ce falyadhaku qalilan walyabku kathiran, ai fasayadhakuna qalila wa sayabkuna kathiran. Allah ce dariya da ku yi dariya ne dan kadan. Allah ce da ku yi kuka kuma ba ku san iyakacinsa ba. karka yadda da sallah a gida, karka yadda da sallah a gida, karka yadda da sallah a gida. ka je ka ga irin ma'aikatunmu
ma'aikata ce za ka ga idan ka kirga adadin kai kirda don musulmin da suke ma'aikatan inda za su fito sallan azahar ko la'asar masallacin nan ba zai dauke su ba, sai an kira sallan azahar sai ka je ka samu rabin masallaci sau 3-4 ne suka fito, sauran duk suna ofis. Yalla boy baka yi dabara ba, yalla boy baka yi dabara ba, sallah a ofis baka yi dabara ba. Ka gyara ka gyara ka gyara ka gyara, ka fito masallaci kai sallah, ka fito kai sallah, ka fito kai sallah, ka fito kai sallah. Akwai wani asari al-Imam al-Bukhari ya fidda shi na Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa man sarraha an yalqa Allah gadan musliman, duk wadda zai faranta mishi rai gobe alkiyama ya gamu da Allah yana musulmi, cikakken musulmi, ba hafkas ba. Duk wadda yake so ya gamu da musulmi, ya gamu da Allah yana musulmi, ba haka kullum muke faɗa ba? Allah ya sa mu cika da imani, ba abinda addu'ar take nufi Allah ya sa mu mutu akan imani ba. Yace man sarraha an yalqa Allah gadan musliman, duk wanda yake so ya gamu da Allah gobe alkiyama kuma yana musulmi, falyuhafiz ala haula'i salawat haisu yunada bihinna, to ya kiyaye sallolinsa a inda ake kiransu, ma'ana ya kiyaye su a masallaci. In kana so ku gamu da Allah, yace kuma kana musulmi, kuma ka ji daɗin haɗuwar ta maka daɗi, ka haɗu da Allah kana sallah a masallaci. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa laqad ra'aytuna wa ma yatakallafu anis salati illa munafiqun qad ulima nifaquhu. Abdullahi dan Mas'ud yace ka ga mu Musa habbai, wa ma yatakallafu anis salati, babu wadda baya zuwa jam'i, a ce wai baya zuwa ai jam'i da shi, illa munafiqun qad ulima nifaquhu, sai munafikin da kowa ma ya san munafiki ne, munafikin da kowa ma ya san munafiki ne. Yace amma ba za ka taba ganin wani a cikin mu an kira sallah yana sallah a gida ba. In kuma kaga wani baya fitowa to munafiki ne, kuma munafircin san kowa ya san munafiki ne. wal marid wa in kana al marid la yamurru bainar rajulain hatta ya'ti as-salah. Yace kuma ko mutum bashi da lafiya a cikin mu, zaka ga an dauko shi a tsakanin mutane biyu, a kawo shi masallaci ya ajiye shi a sahu. Mutum yakan yi jinyan da za a shiga gida a je a gaishe shi, amma in lokacin sallah ya ce haka ƴaƴansa ko kannansa ko makwabtansa ko abokansa da su kinkimo shi su kawo shi sahu su ajiye shi. Yace mu haka muka rai. Makaho ne fa yazo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace mishi masallaci na yana da gidana yana da nisa daga masallaci, hanyar akwai kwazazzabo, akwai duwatsu, ba ni da dan jagora, zan iya sallah a gida? Annabi ya ce ka tawo masallaci. Makaho, gidansa da nisa, hanyar akwai kwarurruka, kuma babu dan jagora, ba a bashi excuse ya sallah a gida ba. Haba mana, kuma ka saurari kiran sallah, a fassara maka me ake fada a kiran sallah. Kiran da ake yi zuwa mutane su zo sallah, wallahi ko mahaifinka ne yayi wannan kiran baka amsa ba, na rantse da Allah sai ka shiga fitina. A ce hayya ala salah, ka zo ka yi sallah, kana ji hayya ala salah, ka zo ka yi sallah. Hayya ala fala, in kana ganin ma sallar zaka yi ma wani ne, Allah ya ce a gaya maka ka zo gun babbar rabo. Hayya ala fala yace a sake maimaita maka ka zo ka wajen babbar rabo, kana ci gaba da hidimanka. Ya wuce a zo a tada iqama, hayya ala sala, hayya ala fala, a sake ce maka fa sallah, a sake ce maka rabauta, kai karshe a ce maka kad qamati salatu, kad qamati salat, sallan fa an tsaye da ita, ta tsaya, kana ji. Kuma wanda yace a kira kan nan ka dauka haduwanku zai maka dadi? A rike sallah,
annabi ya ce farkon abin da za a fara hisabi wa mutane akai sallah. In ka ci sallah to mu kiyaye sallolinmu a cikin jami'i, kuma ka koyi sallah. Allah ya samu ji mu bi, shine karatu. A karanta mu tashi mu je mu ci gaba da rayuwarmu yadda muke so, a wannan ba mu ci ribar karatu. Mu yi karatu, mu yi aiki da karatu, shine riba. Idan aka yi mutum akan sallah, sai kuma a dawo kansa shi kansa ni'imomin da Allah ya mishi.